butulci ba, ba tsoro ba, ba jidali ba, ba ƙarya faza na furta ba, ku taho kafi ku ga mai kamara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Zahiri da baɗi ne duba, ba ƙaryar ilimi da ruwa ba, ba zance da rakiyar asara ba, zanen aro walla bai rufe katara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Ubangiji ga bashiru bawanka na ɗan dago madihin abin sanka, ka taimake ni ka bani baiwarka, yau bayanin hali na mai kabara. Ba hoto fa kawai na kalla ba, ba labarinsa an ka haskan ba, ba daga nesa ne na zauna ba, na zama ne da shi na sama nasara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. A cikin ƴaƴayen da ya haifa, dan daga can sama zana lissafa, ba don babu sassarfa, nima da gadona a gidan kabara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Ibrahim na tsugo na gaida ka, yau ana bahari da harshenka, bashir guda a cikin tsatsogunka, nima da gadona a cikin kabara. A cikin 'yan gida akwai wannan wanda dai ya shige siyasar nan, mai da'awa da ƙaryar hadisin nan, yana ta tarwatsa martabar kabara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Wallahi kabbatin batun hadisi ne, kusawa abdul jabbar tilas ne, ya warware kulluka ya tuttune, kayan aro walla bai rufe katara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Batun hadisai yana ta tace su, banu umayya an gane shirinsu, a rushe annabi ne aƙidarsu, yabo da abdul jabbar mai kabara. Bai hana ɗan ta kai waliyilla, yana da zafi in an taɓo Allah, in ka ji sanyinsa sai ka yi kwalla, bage na kyauta wallahi ya shahara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Wasu kaɗan a cikin ɗabi'ar shi, ba ruwa lamarinsa ba ƙyashi, baya siyasa ya hana 'ya'yan shi, a bincike kuwa ba in mai kabara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Ku tambaya waye yayi gadansa, ku kama sarki ku kyale kwarkwasa, abdul jabari idan ya numfasa, komai da komai kamar na mai kabara. In ya faɗa ba za ya canja ba, irin su sheshi da sun kayo kwaɓa, dai suka tuba ba wai ga Allah ba, sarkin garin su yake kuyo hatara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Ya zagawa dan ya kyale ƙanin shi, gashi a 'ya'yan ɗan ƙarami ne shi, wallahi Allah in dai akwai ran shi, ba zaman lafiya cikin kabara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. ce kai shehul hadisi ne, za ka zamo mai roƙon amana ne, liman idan ya zama aikinsa shari ne, ku ɗaliban za shi ɗayyayo kabbara. Tabiri ya riƙe ni ba wasa, ya jinjina mun na yi waƙarsa, ya riƙe hannu ya kai ni kwalansa, mai muskilin ɗansa ke ka kai ta dara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Na zo da Allah Ubangiji mai ni, inda dai Abdul Jabbar ya kama ni, ya rungume ni ya ƙara saita ni, kuje da haushin kuna bu mai kabara. Ku taho kafi ku ga mai kamara. Wallahi
gida yana da rayin shi ya ga yadda an kai wa mawaƙin shi da daga limancin za ya tsige shi sannan ya ce tashiwa na barka bara ƙarshe in gode wa halikin bauta wannan da shi ya ɗaukaka muryata ya bani ƴaƴa maza haɗa mata dubin salatin kayo ga mai nasara Bashir ɗan da gwashi ya tsara ta duk dai da za ku iya gane muryata Allah ta'ala biya buƙatata da ni da ƴaƴana mugu mai kabara ku taho kafu ku ga mai kabara